بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد يوم ما سجرما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في يوم إن شاء الله ذا متاشي إنه كوانا أجياء هل ينزمنا شكين سورة الروم ذا متاشي أكن آية تتلاتن ليا عند الله بجرمات لهم كاي كتشوا منيبين إليه منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين منيبين إليه ما سكر كتا ما تؤذوا قريشي وانا دمير ليكوما كان الله تبارك وتعالى وإذا سكير كان كتا إذوا الله تبارك وتعالى تو يأكي نبيد كان كتا da yawa cikin malamai suka ce shine mutum ya koma ga Allah mai tuba yana tuba zuwa ga Allah tabaraka yana neman Allah ta'ala ya yafe mishi abin da ya zunubai to wannan dai ne daga cikin dangogi na karkata zuwa ga Allah ta'ala daga ciki akwai mutum ya tsarkake ayyukansa domin ana isa mutum da yake aiki mai kyau ne to amma kuma shi dan ya shigo cikin aikin ya sanya aikin mutum yana yi akwai riya a ciki akwai mutane su gani su yaba to shi ma abinda ake bukata ya karkato zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala shine ya dinga yin wannan aikin dan Allah kadai shi ma ana ce da shi munibin ilahi ya karkata zuwa ga Allah ya bar dukkan dan Adam haka nan dukkan abinda ake ce ma biyayya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala mutum ya himmatu da yi ya bar dukkan abinda ake ce ma sabo to wannan shi ma yana cikin wa'anda suka ansa wannan kira na munibina ilahi idan mun dubi gaba kadan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce wattaquhu har yanzu birin cewa a ji tsoransa zai koma ga Allah tabaraka wa ta'ala cewa wato mutum ya tsoron Allah tabaraka wa ta'ala wanda shi kuma ya game dukkan umurni da Allah ta'ala ya bayar mutum ya aikata su kuma dukkan hani da Allah ta'ala ya hana mutum ya hannu shine wato mafi saukin tafsirin taqwa da Allah ta'ala ke mu yi azumi domin mu samu wato ainihin taqwa kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun an farlanta azumi akan mu'minai kamar da Allah ta'ala ya farlanta wannan al'amari na azumi akan al'ummar su gabace mu maksudin yin haka shine wato mu samu taqwa daga mun kare yin azumi a wannan wata idan to mutum kullun da an ce mashi ga abinda Allah ta'ala yake sai marma zaka gayi da zaran an ce Allah ya hana wannan abu sai mutum ya nisanta idan aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umuri da aka ta kaza zaka mutum yayi idan an ce ya hana mutum ya hanu to ya cin maburin da ake bukata na takawa munibina ilahi wattaquhu sannan ku tsoro da Allah tabaraka wa ta'ala abu na gaba wanda yake cikin wannan aya shine Allah ta'ala ce wa aqimus salata sannan a tsaya da sallah an fita sallah daban domin shi ma yana cikin al'amari wanda aka umarni da shi a takawa saboda girman sallah banda kalma ta shiga musulunci kalmatu shahada babu abin da ya kai sallah girma a cikin addinin musulunci shi yasa farkon abin da za a tambaye mu gobe kiyama a dora a mizani sallah ne idan mutum ya yi sa'a sallarsa ta yi kyau to sauran ayyuka za su yi kyau idan aka samu akasi sallah ba ta yi ba to sauran ayyukan ma ba za a bincike su ba shi yasa ake so musulmi ko da yaushe ya dage ya himmatu da yin sallah ta irin wanda aka umarce mu da yi ba kawai mutum ya zo shi ko sallah ya daga hannu kawai ya kabara
sai dai kawai jiliman yayi sallama ko kuma idan yana yi shi karan kansa ya zaman to bai ma tunanin abinda ke gabansa na hararo Allah da tunanin cewa yana gaba ga Allah tabaraka wataala ya zaman to kawai ya tsaya ne yayi karatu yayi rubu ya tashi to shi sake bukatar sallah da zaman to abinda aka rika da kyau saboda girmanta Allah ta'ala ya ce a tsayi da sallah wala takunu minal mushrikina kada mutun ya kasance cikin wato masu hada Allah tabaraka wa ta'ala da wani cikin bauta wannan ita ce rigima mafi girma da dan adam ke iya daukan makansa shirka duk laifin da mutun yayi idan ba shirka ba yana da sauki kwarai domin Allah ta'ala iyaye ya fi mutun koda bai tuba ba koda bai tuba ba Allah ta'ala ya wannan al'umma falala mai yawan gaske duk musulmi abin girmamawa ne koda kuwa an same shi da kaba'irai wato manyan zanibai al'amarinsa yana ga Allah tabaraka wa ta'ala babu wanda zai iya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa sai ga mutum yana wasu ayyuka na Allah wa dare amma kuma kai baka sani ba yana wasu ayyuka kuma da Allah ta'ala yake so ta yi ba a wannan ayyukan ya fi ka ikilasi domin babu ma wanda ya sani daga shi sai ubangijinsa to kai wanda ka gani kawai kake hukunta shi da shi wancan da yake yi a boye ba dan adam din da ma ya sani sai wa'anda abin ta shafa kai tsaye to Allah ta'ala yana iya yafe mai wa'annan zunuban ba tare da ma ya tuba ba to shi sa mutum ya hattara duk musulmi abin girmamawa ne kar kuma ka koma baya da zaman to kai bayananka kullum akan wane ko wance ko wasu ka himmatu da kanka domin duk wanda yake yana musulmi matukar bai shirka ba to matsayinsa babba ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala duk da haka ba ana kwaɗaitar da mutane ne su faɗa kaba'irin ayyuka ba kaba'iri na aiki matsayinsa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala shi ne a kai mutum wutar jahannama ya ɗanɗani azaba kafin a fito da shi ya shiga aljanna to kai da ka kasa haƙurin biyayya ga Allah na shekara ɗari kawai ina za ka iya haƙurin zama a cikin wuta na shekara miliyan ɗari to shi sa mutum ya auna duk abin da Allah ta'ala ya hana karkare ni abun karkace a ta yi za a yafe min a ka dubi girman Allah wanda ya hana ku Allah ya raba mu da shirka in the name of Allah the most precious the most merciful Surah Rum verse 31 Allah the Most High says munibina ilayhi wattaqu Allah is drawing our attention and the attention of all his servants to be munibina ilayhi among those who turn themselves towards Allah the Most High they turn themselves towards Allah in obedience in repentance of whatever sin they are committing this is what Allah the Most High expects from every one of us to always turn himself towards Allah the Most High and worship him to the best of his ability and avoid all acts of disobedience wattaquhu and you should fear him meaning fear Allah the Most High scholars define piety in different terms however they revolve to one direction and the most precise and very common a definition of taqwa or piety is to obey Allah the Most High and to stay away from disobeying him so we are expected to always be pious whether we are in public or we are in isolation let the fear of Allah be our watchword and our guide at whatever point in time wa aqimus salata and you should establish prayers after achieving fear of Allah then you should be seen as a Muslim
are observing regular prayer, because after Shahada, there is no pillar that is as great as Salah, because it is the act that distinguishes between Iman and disbelief, between a mu'min and a disbeliever. Whoever abandons prayer has joined the company or the faction of the disbelievers. وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ, and do not be among the polytheists, those who associate partners unto Allah the Most High, because it is the greatest form of sin ever committed on the earth. That's why Allah subhanahu wa ta'ala does not forgive whoever associates partner unto him and died as a polytheist. However, for a Muslim who is a sinner, who normally commits grievous sins such as telling lies, taking alcohol, zina, and so on, he remains a Muslim and he should be respected for his own iman, and his attention should be drawn to the fact that what he is doing can lead him to the anger of Allah the Most High. However, nobody has the guts to condemn such person to hellfire. That what you are committed, you deserve hellfire. Nobody has that judgment in his hand except Allah the Most High. Whoever is committing one grievous sin or the other, his matter can only be decided by Allah the Most High. No one can just pass judgment that because of so-so person is doing, he is in the hellfire. It is the apparent of the sin or his disobedience that you know. You did not know what is hidden. You did not know what he practices between him and his creator Allah subhanahu wa ta'ala, which as well pleases Allah the Most High. However, this is not a word of encouragement for those who are committing one grievous sin or the other for them to continue. Rather, it is the correct position of Islam concerning those Muslims who are sinners. So they should repent to Allah subhanahu wa ta'ala and stay away from committing sin. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون ولا تكونوا من المشركين كلمة كسن شيء كم مشركي وانن شاشن ينا تعرض عين لأكرا تعين ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم haka karatun yake duk da aya ce ta kare a can kuma wata aya ta fara amma ma'anar suna tare kada ku kasance cikin mushrikai ku masu sallah ba san ku da shirka ba to kar ku fada ciki domin shi waɗanda suke shirka su ne waɗanda suka rarraba addinin su wannan na bauta ma wuta wannan na bauta ma gunki wannan na bauta ma jinnu wani na bauta wa kaza wani ma na bauta wa maciji akwai ma masu bauta wa bera yanzu wannan beran da suke da mutane a gida su kuma Allah su a bera ne kaga akwai rigima ba ko kiyama ka rasa abin da zaka bauta wa sai bera to su suka rarraba saboda sun bar abin da aka umurce su da su bauta wa sai su kama wannan su kama wancan su kama wannan su kama wancan to mu kada mu zaman to haka min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a sai suka kasance wato ainihin ararrabe duk da an ce shi'a abinda zai zo kwakwalwar mutum shine ayan shi'a wato su ma akwai bukatan mu dinga jan hankulansu ayan shi'a dinga jan hankulansu domin ba a samun ɗan shi'a sai daman ya yadda da musulunci tafiya ta yi tafiya fahimtarsa ta gurbata daga cikin aƙidun ƴan shi'a akwai zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin yadda da su da ma cewa da yawan sun yi ridda kaga wannan ka ɗebo ma kanka aikin da ya karfin ka mutanen nan ko ba komai ba kai zamani da su ba a hankali domin
wannan magana da ƴan Shi'a abun yayi ƙarfin da akwai buƙatar a ce musulmai almajirai da malamai suna zama da su zama na abinci wannan lamari yanda yake domin da yawansu jahilci abkan da su cikin wannan lamari in kaga arangaman da ake ta yi tsakanin su da gwamnati akan abin da duk mai hankali ya san ba a yarda da haka ba yauci za a ce ka tura hanya ga musulmai ga wanda ba musulmai ba ka ce kana tattakawa ka tura hanya a musulunci ko sallah ba a yarda ka yi shi ka tura hanyar mutane ba mafi girman ibada ba a yarda ka zo ka tura hanyar mutane don za ka yi sallah sai ka nemi inda za ka yi sallah ka amma ba ka tare masu wajen tafiyarsu ba hakkinsu ne shi tafi a kan wannan amma sai ga ana ta jayayya a kan wannan abu a ce idan an fito tattakawa ba mai wucewa don me a hankalci ba daidai ba ne to uwa uba ka zauna a nan kana nan Najeriya kana zagin sahabban da suka rayu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 a Najeriya ba ba a yadda ka zagi dan Najeriya musulmi ko ba musulmi ba yana wani waje ba yadda ba idan ka zage shi ka aikata ka ba'i me yasa aka ce akwai namima an namimanci shine kai maganan wani kai abun ma da yayi laifin da yayi ma ya tabbata abin da yayi din ya tabbata ba yadda ka je kana ga waɗansu ba idan sharri ne to ya mutumin da ya mutu yau shekara babu iyaka a ce kai wai cikin ibadan ka zagin sa da rashin yarda da shi da cewa ya rida ina ruwanka Allah ta'ala ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum la tus'aluna amma kanu ya'malun al'umma ce su riga sun muce abinda suka yi alkhairi za su samu abinda suka yi sharri za a tambaye su kai ba za a tambaye ka ba to me nan kunta su yanzu kai wanda ke shi a misali idan ka mutu yanzu a ce wasu al'umma bayan ka mutu su dinga dauko maganar ka suna cewa kai kaza kai kaza kai kaza wai sa su bari sahabbai wanda suka gabar suka ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka yi hannu da shi suka ci abinci da shi wasu ma ya nemo musu gafara Allah ya gafarta musu kana Najeriya da ko ina zanubi kake yi ko ina a kwararo-kwararo kana zanubi a office ga sata ga kwashi dukiyar al'umma duka a Najeriya ake yinsa kai har ka za ka buɗe baki ka ce za ka zagi sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce wai sun yi ridda da wani bakin za ka faɗi da wani dalili to shi sa akwai karancin karatu idan ka duba da yawa za ka wanda suke yi ba karatu suka yi ba ka zauna da kyau ka dubi inda ake arangama da gwamnati za ka samu matasa ne majiya ƙarfi amma ba yi amfani da ƙarfin ba ƙwaƙwalwar ma ba ta yi amfani ba ka da dalilin ka yi wannan aiki to duk da lafazin yana nufin kar a rarraba ya zanto jama'a to ita ma lafazin karan kanta sunan Shi'a akwai buƙatan kowannen mu ba da gudunmowa wajen taimaka ma ƴan uwansa na su fahimci wannan lamari ba yadda aka ɗauke shi ba mu a musulunci yi da wani ba ibada ba ne abin da ya dame ka kanka bare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ta'ala ya faɗi da yawa cikin alkurani ya gafarta musu laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirina والانصار والذين اتبعوه في ساعه الاسره من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم الله تعالى شي من غفتا مع النبي صلى الله عليه وسلم باك دجا والمهاجرين duk wanda suka hijira daga makka zuwa madina Allah ta'ala ce ya yafi musu amma a ce su zaka zaga والانصار da mace makasu ma an yafi musu da waɗanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin tsanani wanda suka yakin tabuka gabaki da an yafi musu kai hatta mutum uku da basu je ba wanda suka yi uzuri cikin masu imani su ma Allah ta'ala ya saki sa aya cikin tauba yace wa al-salasati alladhina khulifu su ma an gafarta musu ya zaka zauna ka zanto kai kullun sahabbai su ne matsalanka ɗan uwa masu girma akwai aiki da yawa akan mu akan wannan jama'a ta Shi'a wanda mu da Najeriya babu Shi'a da wayon mu shekara baya 25 babu Shi'a a Najeriya amma yanzu saboda siyasan duniya
saboda talauci saboda rashin karatu saboda jahilci adadin su sai karwa yake a koda yaushe kuma ba daidai bane wannan aqida ko kadan ba ta kan hanya ba daidai bane shi a bayar da zata zanto ta tsaya a matsayin addinin musulunci kuma ba kungiya bace ta siyasa kamar da ake bari ci a ai siyasa ne ai dai ne a ba dai bane duk lokacin da ka zanto kana tuhuman iyalan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa matansa kana tuhuman su to ka bar wannan tafarkin ka kama hanya wani waje daban shi sa duk rabaraban musulmai da kungiyoyin su baka ji ana tuhuman gidan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ƴan shi'a ba sabani a dukkan kungiyoyin da muke da su cewa wannan gida ne wanda yake bai tabuwa babban gida ne to yanzu kai idan aka tuhuma taka ai an tuhume ka ka ji kawai ana cewa ai mata ka karoci ai an ganta da wani to yanzu shi ɗan shi'a ba su jin kunya ko daya bal yana cikin ibadan su tuhumi wanda bai iya faduwa ba za ka iya fadi ba Aisha radiyallahu anha Allah ta'ala ya saukar da ayoyi ɗaya bayan ɗaya har wajen guda 17 ko 9 yana wanke ta amma har yau ɗan shi'a suna nan suna tuhumarta ai tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye za ka aqida ce mummuna ba yadda ake cewa ne wai a iri ɗaya ne a ba iri ɗaya ne daban-daban yake Allah ta'ala ya ce min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a wa idda suka wato ainihin rarraba addinan su suka kasance wato ainihin ƴan shi'a kuma ne ambata ba ana nufin shi'a kai tsaye ne anan bara raba ake nufi amma su suna cikin wa'anda suka rarraba kawun don su ma suna nan daraja ƴan shi'a wa'annan sun fi wannan ga wanda suke bin ƴan shi'a Najeriya ma za ka cewa su ma daban-daban ne akwai wanda suka yarda da jagoranci a bi shugaba musamman shugaban da ake kyautata zaton cewa shi yana da amana za ka ga wasu sun fito suna bayanin cewa shugaban ƙasar Najeriya yana da amana ya kamata a zaɓe shi wasu kuma suna ganin cewa a su ma suna da raba a tsakaninsu a siyasance sa'annan suna da raba a aqidansu kullu hizbin bima ladayhim farihun wato kowace ƙungiya hizb shine ƙungiya kowace ƙungiya tana ta wato ainihin farin ciki da abinda take a kansa duk da mun shiga wani zamani wanda yake al'umma tara raba wannan ga ƙungiyansu al'umma tara raba abinda ake buƙatan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ta kasance abu guda wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce guda haka suka kasance a zamanin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce guda babu wani wane ko da wannan suna cewa to ai akwai muhajirin akwai ansar akwai al-sufa to wannan wato wautan fahimta ne a ce suna da rarraba wa'annan aiki suka yi Allah da kansa ya ba su nan wannan aiki to kai waye baka wannan aiki suka yi Allah ta'ala da kansa ya ce ku na sanya muku suna muhajirin domin kun bar dukiyoyinku kun bar matanku kun bar gonakanku kun bar duk abin da ku mallaka saboda ni to ku ne muhajirin shi ya ba su wannan suna sa'annan su mutanen Madina su shi ya ba su kai wani aya ne ta sauko a kanka ta baka wannan suna to saboda haka mu yi hattara duk da gaba ce mai hatsarin gaske tunda mutane daman an riga an raba ana cikin ta kuwa wannan daban wancan daban wannan din ma daban wannan ma daban duk daban-daban din gasu amma abin da ya kamace mu dunkulewa ga baki ɗayan mu mu bi rasulullahi sallallahu alaihi komai za ka yi addini ka tambaya ka ce mai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan wannan shikenan shi ɗaya ne ta za a tambaye ka babu wani zai wanda zai tambaye ka wani akabarinka idan ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shi duk wani shehi duk wani liman duk wani ustaz duk wani wanda ya kai da jagorancin jama'a ba za a tambaye ka shi ba
kuma duk wanda ka sani yana jagora yana iya fadawa kurakurai har naka bai rai domin ba masumi bane ba kuma wani abu ne sabo ga dan adam kuma wannan bai nuna Allah ta'ala ba zai gafarta mashi ba kamar nake bayani can baya amma wanda aka ce kabi kai tsaye babu kokonto shine rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda aka ce ka dauko dokokin ka alqur'ani mai girma kwaya daya ne ibadanka na sallah iri daya ne mafuskantan mu alqibla iri daya ne sallan mu iri daya ne azumin mu iri daya ne zakkan mu ma iri daya ne hajjin ma waje daya ne ake yin sa so baka da dalilin da zaka ce karar raba ka maida jibantanka ga wasu jama'a ba addinin musulunci ba domin duk wanda ka sani yana iya fada kuskure abinda ba zai fada kuskure ba shine kabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma yanzu muna cikin wani yanayi wanda sai dai addu'a saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fadi tuntuni cewa al'ummar nan za ta rarraba 73 wani ma yana iya cewa to ai yanzu mun fi 73 din gaskiya ne amma wasu sunan ne suka bambanta amma ayyukan su ne saboda haka za a jera su a sahu ɗaya ne ba sunayen bace matsala a'a wani ma yana iya cewa sunan sa kaza ne wani kuma yace sunan sa kaza ne sunan daban-daban amma a wajen Allah layin su guda saboda me saboda aikin su ɗaya ne so ba sunayen da mutane ke kakaba makawunan su bane matsala wannan ayyukan da ake su ne matsala so da ko da mutane ba su ba kan suna ba sun riga sun raba ayyuka to su za a yi wasaiti layi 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 ga sunan kowa wanne ake so waɗanda suke bin rasulullahi Allah ya hana mu rarraba yace wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ku haɗe ku dunkule ku rike yin Allah ta baki ga baki ɗin ku tare kada ku rarraba kar ku rarraba to ya mutum zai a wannan zamanin inda kowa ya kama gaban sa abu mafi sauki ko kai karatu ko ba kai karatu ba duk abinda zaka yi ka tabbata wannan lamarin haka Allah ta'ala ya ce a yi shi a cikin alqur'ani ko kuma a karantarwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kukuta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fayatafarraqu bikum an sabili zalikum wasaqum bihi Allah ta'ala ya ce wannan ita ce tafarki na mai kakka siratul mustaqim bin alqur'ani da bin rasulullahi duk musulmi ba zai ce maka ba haka ne ba bai isa ba to wa zai ce ka bi shedan zai ce ka bi to idan ku haka ne me zai hana kowa duk abinda zai yi tabbata suna kan wannan manhaji amma sai ka samu kowa yana jiran abinda shehin sai faɗa shi zai idan shehin sai ce kaza ne to ba zai ma saurari kowa ba ko abin ya sa a Qur'ani shehin sa ne ba kuma in nace shehi dukkan malaman ai shehu wannan ne illa wasu shehu sun fi wasu shehu girma to baka da matsala da kowane shehi kuma wannan zama ba dan a kushe kowane shehi ne ba zama ce na bayyana cewa abinda zai kukutar da mu bi alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tafarki mai kyakke da Allah ya saukar da wannan ayan saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya san zamu zo mu na baya zamu cikaro da matsaloli sai zana layi ka san malamin makaranta wanda ke karantar da kowa ya gane sai kawo misali bayan ya bayani kuma ya kawo abinda zai zauna a kokolon mutane sai zana masahabbai layi daya da hannunsa mai daraja mai alfarma sai ce to wannan za ku bi wannan layi sannan sai kananan layuka a gefe-gefen wannan layin mai kyakke yace wala ta wannan hada sabili mustaqim wannan hada sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul sai kananan layi wannan sune subul yace kar ku bi su kar ku bi su kullun ku tambaya ku ce me Allah yace me ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nake ce da al'umma za ta yi wannan da an samu sauki da an samu sauki da kuma an rasa shi'a da ta kau saboda ba za ta samu ka'idan da ya ginu a kan a zagi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan waɗanda suke barna a cikin ƙungiyoyi ko wani ɓangare ko wani ɓangare da za ka samu shi ma duk ya kau to amma sunnan Allah ne sai ya faru tunda annabi sun ya faɗa zai faru ya faru to menene magani to ga magani kar ka yadda ka tsada kowa kar ka yadda ka kamanci kowa komai aka ce ma ka ce to Allah ne ya faɗa aka ce eh kace to nuna min shi
ai Qur'anin bai canzuwa ai shi sa Allah ya mana wato ainihin agaji da taimako na cewa ba ka iya canza Qur'anin ai da yanzu an canza shi to in kalala ba babu a ciki in yace shehi ne sai ka ce to ga abin da ya fi shehi idan ce ga yanda zaka yi zikiri kalala ba babu irin wannan zikirin a cikin zikirin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka ce to ka bar zikirin ka in dauki wanda ake wanda Annabi sallallahu alaihi yanzu ka dauko zikiri kadai sai ka samu al'umma sun rarraba akan ta me yasa suka rarraba kowa yana irin nashi idan ka dauko yadda Annabi sake zikiri sallallahu alaihi wasallam ba yanda za a rarraba to saboda haka akwai son zuciya ko muna cikin wani yanayi mawuyaci domin duk inda ka kai sai ka samu wanda shedan zai ja su duk daga abin da saukin fahimta Allah tabaraka wataala yake kullu hizbin bima ladayhim farihun kowace shashi kungiya tana farin ciki da abin da take kai na gaskiya da na ƙarya abin da take na gaskiya tana farin ciki da shi abin da take na ƙarya tana farin ciki da shi to mai hatara shi yasa yanzu aka samu bidiyoyi daban-daban bid'a kaga mutum kawai ya shimfida wani abu na addini babu ita wa yace shehi ne yace idan kai magana ya ce to ai yana da kyau abun ba yana da kyau bane waye ce ayi ai yanzu dan muka yi la'asar dukannin mu duk ba du'a bi ba da yin la'asar raka'a hudu kowa sai dai matafi babu wanda zai yi takwas ko bakwai ko biyar ko biyu to da za a samu wanda ya goma sha biyu saboda karfin imani Allah zai karba wannan sallah ba zai karba sallah ba ta da kyau tana da kyau Qur'ani da karanta ba kyau tana da kyau sujjada ba kyau tana da kyau ruku'i ba kyau da kyau amma waye sa shi haka aka ce ai la'asar saka jahilin da ake tsakanin mutane jahilai ake ruda su shine sai a ce ai wannan abun bai da kyau zikiri bai da kyau kaza bai da kyau a ba shine bai da kyau ba yaya aka ce ayi shi ya kai kai shi shine matsala sai a bar abin da shine ya faru sai a dinga kawo duk dalilan da za a kawo maka na inganta wannan shine dalilan da suka inganta wanda Annabi Muhammad Allah tabaaraka wataala ya bamu basira sa'annan Allah tabaaraka wataala ya bamu dacewa sanya mu cikin waɗanda suke bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jada mu ta arshi gobe kiyama sanya mu cikin waɗanda zai mana shaida cewa mun bi shi Allah the Most High warns us from being among the polytheists who join partners with Allah the Most High in worship. And He also warns us that we should not be among those farraqu dinahum who split their deen, their religion into various sects. Wakanu shi'an, and they became sects of different types. Allah the Most High wants us to be united, to follow the straightforward deen He sent through His Messenger, sallallahu alayhi wa sallam, and we should not get divided. وَكَانُوا شِيعًا, and they become sects, different, following different doctrine, believing in some different things which the Prophet sallallahu alayhi wa sallam did not teach them. These sects are so many. There are those that are prominent even in this country. You have them like Shia, which is a sect that claims to be on the religion of Allah subhanahu wa ta'ala. However, it has gone astray because of some manifest errors that it do commit and it follows. Among such errors is condemnation of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, insulting some of them and believing in the fact that some of them have committed apostasy after the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Therefore they deserve no regard from the followers of such sects. And among them even personalities like Aisha radiallahu anha, the wife of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, is being condemned by those people. So what can you say about someone?
Allah the Most High said, radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah is pleased with them and they are pleased with Allah the Most High. And then now somebody come after 1400 and years ago with the hijrah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, with the receiving of the revelation which confirmed that Allah the Most High has approved the iman, has certified the iman of those personalities, and he has forgiven them even if they have committed one mistake or the other. لَقَدْ تَابَ اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ. Certainly Allah the Most High has accepted the repentance of the Nabi, the Messenger sallallahu alayhi wa sallam, that of the Muhajirun and that of the Ansar. Now, consider that they have committed whatever form of sin. Now from the day Allah the Most High said that he has forgiven them who was offended, it is Allah subhanahu wa ta'ala, if they have committed any offense, it is he they have disobeyed. But now he has sealed it, he has forgiven them. Who are you to come now? Who has not been identified? Who does not even know what is going to be his fate? Now you are condemning people who have been accepted, who have been certified, who are personalities whom Allah subhanahu wa ta'ala is pleased with. Radiallahu anhum wa radu an. To the extent of considering some of them as disbelievers, to the extent of accusing some of them of committing grievous sins like zina, as Aisha radiallahu anha is being accused. So whoever accused personalities of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, especially Aisha radiallahu anha, it is a direct attack on the personality of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. And this, no one needs to tell you that it is a grievous sin that attracts Allah's punishment in the hellfire. Therefore, these brothers, let's refer them as brothers, who have gone astray by following this sect because they are deluded, they have been deceived either financially or with some other benefits, then we need to sympathize with them. We need to pray for them, and we need to engage them in dialogue so that perhaps they may understand and come back to their senses and realize that they have gone beyond their limits. Allah the Most High say he is pleased with somebody, and then you say you condemn him, you say he committed apostasy, he is not a Muslim. Who are you? What is your position in the first place that you can allocate iman and also withdraw iman from even those people whom Allah the Most High has certified to be the first class group of believers? May Allah the Most High save us and increase us in iman. Kullu hizbin, or each of the sects, each of the groups that divided into various groups, each of them is not ready to compromise. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Each of the sects is happy, is rejoicing of what it has or what it follows. So there is no question of sitting down to on a table to have dialogue and then return back to the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Rather, they remain firm on what they believe in, and that is what they practice. And whoever does not follow that their desire, then it has gone astray. It's never a Muslim. So how do you think that there will be a meeting point? How do you think that such people will repent? That's why the sects are so many. And this is the confirmation of what the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, that the Yahud and Nasara divided into various sects, and my own ummah, that is the Muslims, are going to be divided into various sects up to 70 something sects. All of them will be condemned in the hellfire except only one, which is not a sect but followers of the straight religion of Allah the Most High under the guidance and the teaching of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. That's why Allah subhanahu wa ta'ala says,
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. Then this is my straight path that follows the teachings of the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Straight path, the religion of Allah. So wala tattabi'u subul, do not follow other small subul path, but tafarraqa bikum an sabili, then it will end up in separating you from the right path of Allah the Most High. So Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam, being the best teacher ever on this earth, demonstrated through drawing a straight line on the soil, on the earth, drew a straight line in the presence of the companions, so as to explain in detail the meaning and the message of that verse which Allah says, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u." Drew a straight line. Then after drawing it, by the side, both sides of the line, he drew some small lines. He said, this is the way of Allah subhanahu wa ta'ala. However, these small ones are paths that lead people astray. So do not follow them. That is why even today, if you want to identify a successful teacher, it is a teacher that uses demonstration, uses teaching aid in order to bring very low, no matter how complex a particular topic he is teaching his students, down to the level of the understanding of his students. And from there, they will never forget it because they have gotten explanation of it, and also they have practical knowledge and demonstration from their teacher. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that this is the way of Allah the Most High. Follow it. Do not follow this small path. They will separate you from the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, you should dare not be seen copying or taking model from any sheikh, any scholar, no matter how big that scholar is, if he is not a follower of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, regardless of whatever sect he is following. So your model should be taken from whom? From the Prophet sallallahu alaihi wasallam, whom Allah subhanahu wa ta'ala sent and tell you that وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا, if you follow him, you will be rightly guided. So we need to come and unite ourselves. We follow the true religion of Allah the Most High and do away with whatever selfishness we have in our heart that contradicts the correct teaching of Islam and take us to various sects. In the end, we end up in a worshiping, whether we like it or not, it is worship, worshiping other people and not in contradiction to the worshiping of Allah subhanahu wa ta'ala and following the sunnah of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُمْ مِنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِنْهُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. إن جاء الله تبارك وتعالى إذا مس الناس ضرٌّ دعوا ربهم sai kaga suna kirayen Allah tabaraka kiga mutun ya koma ga Allah yana kirayen Allah yana neman wato ainihin mafita wajen Allah ta'ala za ga a lokacin ya mance da dukkan abin da ake ciki na kiran wani in ba Allah ba Allah zai kira har zaka samu wanda ba musulmi ba idan ya shiga wani yanayi tunda wasu sun dauka annabi Isa ma Allah ne sai ka samu suna kiran sa saboda jahilci amma zaka samu kiran da gaske ne akai ana neman agaji to sai Allah tabaraka wataala yace wannan dabi'a ce ta dan adam ga warbahun sai yace munibina ilayhi suna masu karkata da muka ambadacin baya munibina ilayhi suna masu karkata zuwa ga Allah suna tuba zuwa ga Allah
idan ciwo tai ciwo ga mutun yana ganin kaman zai mutu zai iya cewa in dai har ya warke a wannan ciwon to duk abin da yake na barna zai daina saboda yana ganin idan ya mutu a wannan yanayin abin ba za ta yi kyau ba to ana samun da yawa cikin mutane wanda idan suka shiga tsanani da wahala sai su maida al'amari da lissafi ga baki daya zuwa ga Allah da aurabbahum munibina ilayhi suna masu karkata zuwa ga Allah masu tuba zuwa ga Allah masu neman agaji masu neman Allah ya fidda su daga cikin wannan yanayi da suka fada Allah ta'ala ce thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun idan Allah ta'ala ya dandana musu rahma wato ya tausaya musu ya ji kansu ya fidda su daga wannan bala'i ko kuma idan ma dama musu fara cikin bala'in ba Allah ta'ala ya musu ni'ima ya wadata su ya ba su lafiya ya ba su karfi ya ba su dukiya ya ba su yaya suna cikin wadata suna cikin jin dadi idza fariqun minhum sai wasu shashi daga cikin wayannan mutanen minhum bi rabbihim yushrikuna sai ka samu sun mamanta da Allah suna hada Allah ta'ala da wani wajen bauta to idan ka dubi dan adam galibinsa idan yana cikin ni'ima in ba wanda Allah ta'ala ya ware ba ya fi butunci yana cikin dukiya yana cikin wadata yana cikin mulki ya fi butunci ya fi kin yadda da Allah ta'ala shi yasa zaka ji aya da yawa cikin alqur'ani yana magana akan bala'u masu matsayi manya su suke so mace ma annawa ba za mu bi ku ba walqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayr annabi nuhu da aka tura shi ya kira mutanansa wa'anda suka so mace a qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi mala'u manya manyan masu ji a fadi suka ce tar ba za su yadda ba shi yasa zaka tijin alqur'ani da yawa da an ambaci wani annabi sai kaji Allah ta'ala ce mala'u sun kenan saboda Allah ta'ala ya musu ni'ima sun fi kowa samun wato ainihin wadata da jin daɗi shi ya kamata su fi kowa ibada amma za ka samu su suka fi kowa butulce ma Allah tabaraka wa ta'ala to kaɗan ne cikin wa'anda Allah ta'ala ya musu rahama suka yi rahama ce daga Allah suka himmatu wajen bautan Allah tabaraka wa ta'ala ai a makka ma haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai a mutanansa a makka cewa su zo su musulunta wa'anda suka so mayintawa ya yi shugabannin makka taballaka ali hada tir da kai dan wannan abin da aka kira mu manya a makka idan annabtan nema a rasa wanda za a ba sai kai gudun nan ka tashi tsakanin mu kana maraya baka da kowa to haka manya suke da ka dinga jin maganganun su na daban ne mu idan muna waje mu idan muka ce kaza ku zuwa to su Allah ta'ala ya fara rahama sa'annan su suka fi butulci amma akwai abin takeici ga wanda yake bai da komai shi ma ya fada cikin butulci la duniyan wala lahira to yanzu ana samun daki daki na jama'a da yawa kamar yadda nake ambatawa abin da yafi dacewa da mai wadata yafi kusantan Allah saboda abin da aka mashi na ni'ima irin su annabi Sulaiman alaihi salatu wasallam su suka mora rayuwa ga mulki ga annabta ga dukiya ga karfi ga ibada to da mutum zai haka sai zanto ya more gida biyu da nan da can duk Allah ya bashi kuma duk wanda Allah ta'ala ya ma daukaka a duniya idan ba sharrin shedan ba to ko a lahira babban ne saboda idan kai zikiri zai yi in kai istighfari zai yi idan kai sallah zai yi in kai azumi zai yi idan ya zo ya ce a raba buhun shinkafa dubu ko mutum dubu kai ba za ka iya ba ne da ka tinga cewa la hawla wala quwwata illa billah idan ya je umra ƙarshen azumi kwana goma kowane sallah ɗaya dubu ɗari a makka kai kana nan Najeriya sai ka shekara 50 baka samu ladan sallarsa ɗaya ba kaga wa'anda aka ma ni'ima da matsayi tun a duniya an ba su garanti amma su suka fi yawa a jahannama saboda wannan na in an dandana mutum daɗi sai ya manta da Allah
mai da yana cikin musiba ya furkewa da tunawa Allah ya gafarta mana. Then thereafter, if Allah the Most High tests them, rahmatan, mercy, if they are sick, Allah the Most High give them health. If they are in poverty, Allah subhanahu wa ta'ala enriches them. If they are in adversity, Allah the Most High brings about prosperity. Then idha fariqum minhum bi rabbihim yushrikun. Then there at once you will see fariqum minhum, a party among them, a group among them, bi rabbihim yushrikun, associating partner unto Allah subhanahu wa ta'ala. What an ungrateful person. You are in difficulty, Allah subhanahu wa ta'ala solve your problem and give you a way out. You even committed yourself into promising Allah the Most High that you will ever be grateful, you will ever be obedient, and immediately you are set free from that adversity or difficulty, then you turn in disbelief, you turn in disobedience. This is very unfortunate. And especially to those whom Allah subhanahu wa ta'ala blesses. People are in abject poverty, but Allah the Most High enriches them. He does not have any difficulty in feeding his family, in transacting his business, in doing whatever he wanted to do of halal, but he diverts everything to doing haram. Allah the Most High has given him a key to paradise. It is only for him to open and enter the paradise, but you tell Allah that no, you will not enter. You see him, all form of atrocities. You see him in the front line. You see him promoting such forms of a crime. So that's why if Allah the Most High blesses an individual, he makes him rich, then he utilizes it the way Allah the Most High is pleased with, then he will find himself in paradise. This is because you cannot equate yourself with him. You who is poor, who do not have that blessing that Allah bestow on that person. If it is prayer, you pray, he prays. Maybe he even pray more comfortable than you pray. As you are praying, you think of this, you think of that problem. Think of what you are going to be used to break your fast. You do not have even 100 naira to buy the vino, let alone providing for your family. What kind of prayer? How can you be content? How can you have peace of mind in your prayer? Well, he does not have that problem. Therefore, he will be attentive in his prayer. You fast, he fast. You do istighfar. Whatever you can do, he do. And there are so many things you cannot do, which he can do with his wealth. You cannot feed even one person in addition to yourself, but he can feed as many as 10, 100, thousands, or even more. So how can you compare yourself with his own reward? He can easily go to Umrah, as it is even difficult for you to transfer money from here to Garki. But it is very easy for him to pay air ticket to Saudi Arabia. It does not even concern him, as if he did not even touch anything in his wealth. So Allah the Most High, if he blesses an individual with wealth, then Allah has opened way to paradise for him. If he is a good believer, then alhamdulillah, he will enter paradise without difficulty. But if he is the type who is ungrateful to Allah subhanahu wa ta'ala, he will be among those, إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. At once you see a party of them, a group of them, whom Allah the Most High has set from one difficulty or the other, one calamity or the other, one hardship or the other, you see them turning into disbelief, committing shirk, associating partner unto Allah subhanahu wa ta'ala, and feeling that they are the opinion leaders. They are those who can do and undo in that country or in that state. He will even beat his chest that it is whatever we wanted that will be done in this state or in this country. And if you find out, you see that those things they wanted is not what Allah subhanahu wa ta'ala is pleased with. So in the end, his words will lead him astray and will lead him to the hellfire. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ليكفروا بما آتيناهم
saboda su kafirce ma abinda Allah ta'ala ya musu na ni'ima. Allah ya musu wannan ni'iman ne domin jarabawa, wasu su za su ci, waɗansu su za su ci, wato ainihin za su faɗi. Amma waɗannan ni'imomin da Allah ta'ala ya yi musu na ɗaukaka su a cikin jama'a da lafiya da ilimi da kuɗi da ƴaƴa da matsayi da mulki, ba su lura ba, ba su gode ba, sai su din kafirce ma Allah tabaraka wa ta'ala da waɗannan ni'imomin. Har ma ka dinga samu suna cewa duk inda muke dole ne a san muna wajen. Kaga ko akan kwalta suke tafiya sai an ture waɗansu. Kaga wannan zalunci ne kuma da wayanci shugabanninmu suke yi. Idan kana kan kwalta kana babba, ana bin ka da motoci kaman takwas, ba laifi bane idan a tsare ka da ko motoci goma, babu laifi. Amma kar ka yadda ka zanto kana cutar da bayin Allah wanda suke talakawan waje saboda girmanka. Kaga duk ko ina traffic an tsaida, shi ma mai tsaye wajen kulawa da wutar shi karan kansa ya rude. Wasu suna nan da tsumagiya a hannunsu suna gaba, idan kai kuskure sai su tsiga ma wannan tsumagiyar, ko ka fada rami ko ka fada ina, ba abin da ya dame su. Kuma an yi hatsari da yawa a ƙasar nan saboda girma da nuna iko da isa. Kaga wannan babu godiya a ciki. Don musulmin da Allah ya jarrabe shi da samun mulki, kada ya dinga jiji da kai irin wannan, domin ya cutar da bayin Allah. Ko ba musulmi ne ba, Allah ta'ala zai tambaye shi. Tsaronka yana da kyau, kar ya cutar da waɗansu. Za ka ga ana iwo, ana dukan mutane, ana kawo da su daga hanya, wani ma sai ya ruɗe. Kuma ko ka hatsari ba na jin za su tsaya su duba. Allah ya sauwake. To shi girma, girma ne wanda yake na godiya, ba na butulci ba, ba na wato ainihin wato girman kai ba. Ya furu bi ma'atainahum, suna kafircewa abin da Allah ta'ala ya musu, ba sa godiya a madadin wannan. Allah ta'ala ce to a gaya musu masu wannan ɗabi'an, fatamattau, ku ji daɗi. Ba daɗi kuke so ba, to ku ji shi. Fatamattau, a tamattau shi ne mutum ya ji daɗi. Shi yasa idan mutum ya je aikin haji, in zai tamattu'i, in yi umara sai ya tuɓe kayansa ya huta, daga bayaran haji kuma ya ɗauka tamattu'i. Kisa Allah ta'ala ce famatta matta abil umarci ilal haji famasta yisana minal haji, duk wanda ya tamatta ya ji daɗi aikin haji to ya yanka na hadaya. To su ma a nan Allah ta'ala ce fatamatta, ku ji daɗi. Wannan ba wai ana nufin su je su aikata abin da suke yi ba ne, a'a. Kaman ka samu yaro ne yana laifi, ka hana shi, yana yi ka hana shi, ka ce to je ka yi, ai ba kana nufin ya aikata ba ne. Kana nufin ya aikata zai bulala, zaka mai bulala, zai gane cewa je ka din ba ka yi ba ne, dan ya san abin ba ya da kyau. Saka ba ana nufin su yasi bane, a'a. Amma in sun zabi to su yi ta yi. Fatamattau fasufa ta'lamun, Allah ta'ala ce da sanin za ku sani. Idan aka dawo wajensa to kuwa zai bayani. Saboda haka in Allah ta'ala ma wadata na wani abu, ka zanto cikin masu godiya, kada ka zanto masu girman kai da shishigi da wuce iyaka da raina jama'a da kuma shiga haƙƙinsu. Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta, da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai, ina masu sha'awar sayan damfara da faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka-tsaki ko ko na ƙasa, karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zumburburki daidai na Properties Limited, kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙaƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar na Properties Limited sun haɗa da na Properties Development Site da ke Kado District babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja, sa'annan New Complex da ke area can Abuja, SHM Complex Mabusha Abuja, Hiba Plaza Gwarinfa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinfa Abuja, sa'annan Nawa Industrial Complex da ke area shi ma a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Goda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta bangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited, muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke Kallon
Mallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708888786. Ana iya samun mu akan 0808255999 ko kuwa akan 0808365639. Nawa Properties Limited, barin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziyi Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.